wannan wata jama'a mu ci gaba da addu'a muna da tabbacin cewa insha Allah yan baiwa za mu dara da mu da ku a cikin wannan wata mai albarka a wannan mining da aka yi na wannan fauziya. Kun ga ana ta buga invitation card na gayyata, muna fatan za ku zo a tafi da ku Dubai ba da wanau ba, muna muku tabbacin cewa insha Allah Dubai za a tafi a yi wannan dinan biki na fauziya. So muna godiya CEO takaitaccen bayani. So duba da ganin cewa abubuwan faɗaɗin suna da yawa ga kuma lokaci na hararen mu, za mu so kaɗan taɓa mana bayani abin da ya shafi shi wannan mining na Paws da ake tsakiyar lokacinsa a satin da ya gabata. Ka ɗan yi magana ɗaya biyu dai baka dai ce komai akai ba, to masu kallon mu da sauraron mu za su so kaɗan tofa wani magana kaɗan a gangane da shi wannan mining na Paws ɗin. Masha Allah, alhamdulillah. So Paws project a yau aka fara pre-market ɗin Paws project a exchange guda 3. A Zunai Boys a cikin Ubaidullah Academy. Duk wanda ba sa ciki ko suna bibiyar mu za su iya searching a Telegram, su yi searching Ubaidullah Academy. Duka wasu informations da kuke bukata dangane da mining project ko kuma abin da shafi cryptocurrency za ku samu a cikin wannan academy. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Price din pre-market din Paws project a cikin exchange guda 3, price din 0.00 wani abu. Magana ta gaskiya shine price din is demoralizing. It's not favorable. Price din yan baiwa ana ganin wannan price din 0.00 wani abu, aka shiga calculator aka fara daddannawa terms abin da kake da shi. So ayi hakuri a ajiye calculator. Ba real token na Paws bane. Abinda get.io suka ce a cikin Discord ma cewa suka yi suna pre-market in point in Paws ne, ba token in Paws ba. Ana pre-market in points ba tokens ba. Wato abinda dai mutane suka tara. Abinda mutane suka tara ana pre-market din shi. Ba kuma akan Paws aka fara ba, an fara akan project da dama. An yi haka akan tumatir. Ban ce iri ɗaya bane da tumatir. An yi haka akan Major coin. Major ya fito a pre-market ɗinsa a 0.01. Points ɗinsa a pre-market kenan, wanda yana cikin exchange da dama. Amma kowa ya san nawa ne price ɗin Major a public market, a listening market ɗinsa. Price ɗinsa sai da ya daki 1.4, 1.5, haka aka yi listening ɗinsa. Amma pre-market ɗin point ɗin 0.01. So wannan shi ma pre-market ɗin point ɗin Paws 0.00. 0 ma 3 a cikin Bybit exchange, sannan 59 yanzu haka yana buga 0.036 a cikin Bybit exchange, a cikin KuCoin 0.006 ko kuma 7 a cikin KuCoin kenan, a cikin get.io 0.001 wani abu. Duka price din bashi da kyau, bashi da daɗi, amma na point ne ba na coin ba. Akwai bambanci tsakanin point da kuma real token. Point shine abin da muka tara 100,000. Real token shine allocation din da suka bamu, to ba na real token din bane. So da haka yan baiwa su kwantar da hankalin su. Magana na gaskiya shine Paws project zai yi daraja a public market ɗinsa. Don haka wannan ba public market bane, pre-market ne, sannan ko ba real token bane, point token din su ne. So wannan shine abin da zan faɗa a takaice. So muna godiya CEO, da fatan dai yan baiwa kun ji, ku kwantar da hankalinku. Wannan point da kuka gani ko mu ce wannan price da kuka gani a free market na shi Bybit da KuCoin da dai sauransu, wannan ba wai price ɗinsa bane, ba kuma haka zai fito ba. Dama yawanci idan kuka ga price a free market to ba wai haka yake zuwa kasuwa ba. Da fatan yan baiwa za ku ƙara kaimi ko kuma ku matsar da calculator ku gefe daga yanzu. Masu kallon mu da sauraro muna godiya da kasancewar ku ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin mahangar mu a yau, inda muka tattauna akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency ta kuma abin da ya shafi mining na Pi network da kuma dan tattaunawa abin da ya shafi shi wannan mining na Paws din. Muna godiya CEO da kasancewar ka ta cikin wannan shiri. So a takaice kafin na yi sallama bari dan ƙara bayani akan pre-market, public market da kuma in bambance tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu. Akwai pre-market, shi ake cewa private sale, su ake cewa ICO, su ake cewa IDO, duk da ɗazu na yi bayanin su a cikin academy. Idan aka ce pre-market ma'ana kasuwa ne za a fara kafin a shiga kasuwa ta bayan fage, kafin a shiga asalin babban kasuwa. Price ɗin pre-market kullum yana ƙasa da price ɗin public market. Ko da wannan abin da muke gani a cikin pre-market shine asalin real Paws coin. Price ɗinsa shine asalin real price ɗin Paws token. So ba shi bane zai appearing a cikin public market ɗin. Public market kullum price ɗinsa is bigger than pre-market. So wannan shine abin da nake so mutane su gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Insha Allah fauziyan nan da ake magana, darajar fauziya na nan. Kawai Allah subhanahu wataala ya kai mu on 18
kar ku manta fa on 18 daren 19 ne ga wata kuma muna Ramadan 19 ka san daren Lailatul Qadr ne Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gadi da to muna godiya CEO duba da ganin yadda ka kara ma yan baiwa yan baiwa za su ji daɗin wannan magana naka kuma magana haka take duba da ganin cewa wannan dare ne na daren 19 dare ne wanda ake tsammanin fara ganin Lailatul Qadr a cikin wannan wata mai alfarma kuma muna fata insha Allah wannan wata jama'a mu ci gaba da addu'a muna da tabbacin cewa insha Allah yan baiwa za mu dara da mu da ku a cikin wannan wata mai albarka a wannan manin da aka yi na wannan fauziya kun ga ana ta buga invitation card na gayyata muna fatan za ku zo a tafi da ku Dubai ba da wanau ba muna muku tabbacin cewa insha Allah Dubai za a tafi a yi wannan dinan biki na fauziya masu kallon mu da sauraron mu muna godiya da kasancewan ku da bamu lokacin ku ta cikin wannan shirin a madadin gidan talabijin na EL-SHALAMI da ta sa hale wurin kawo muku wannan shirin sai ne shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani mako mai zuwa assalamu alaikum warahmatullahi alaikum assalam